Shin ka san wace ce mace ta farko da ta fara shahada a tarihin Musulunci? Wato Sumayya? Ku biyo ni domin ku ji tarihin Sayyida Sumayya, radiyallahu ta'ala anha. Ibrahim A. Dadi, idan wannan shine zuwan ka YouTube channel nawa, ka danna mun subscribe, kana ka danna min ƙararrawa. Nagode. Wannan shine labarin Sumayya bin Kayyad, ɗaya daga cikin fitattun mata a tarihin Musulunci kuma shahida ta farko. Ta kasance mace ta farko da suka yi imani da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita da mijinta Yasir bin Amir radiyallahu ta'ala anhu, dan su kuma Amr bin Yasir radiyallahu ta'ala anhu. Sun sha azaba mai tsanani daga mushrikan Makka saboda imanin su. Duk da wahalhalun da suka fuskanta, Sumayya radiyallahu ta'ala anhu bata taɓa barin addinin ta ba. Ta tsaya tsayin daka kan kalmar tauhidi har izuwa ƙarshe. Saboda ƙin barin musulunci, azzalimi Abu Jahil ya kashe ta kuma ta zama shahida ta farko a tarihin musulunci. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wucewa yana ganin azabar da ake yi musu, yakan cewa, "Ku yi haƙuri ya ahalin Yasir, alƙawarin ku aljanna ce." Rayuwar Sumayya radiyallahu ta'ala anhu tana koya mana cewa imani da gaskiya yana buƙatar haƙuri, jajircewa da sadaukarwa. Allah ya ƙara yarda da Sumayya radiyallahu ta'ala anhu, ya haɗa mu da ita a aljanna. Domin samun tarihi irin wannan, ka yi subscriber na page na, sannan ka danna min like and comment ka min sharing. Nagode. Mutumin da ya sadaukar da harshensa domin kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim A. Dadi, idan wannan shine zuwan ka YouTube channel nawa, ka danna mu subscriber, kana ka danna min ƙararrawa. Nagode. Wannan shine wurin da ake dangantawa da kabarin Hassan bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu, shahararren mawaƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin manyan sahabbai wanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen kare musulunci, yayin da wasu sahabban suke kare addini da takobinsu. Shi kuwa yake kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waƙoƙinsa da kalamansa. Lokacin da maƙiyan musulunci suke cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baitocin waƙoƙi, Hassan bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu yakan mayar musu da martani cikin hikima da ƙarfi, yana kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a yana cewa Allah ya ƙarfafa shi da mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, muddin yana kare musulunci da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda irin wannan hidima ta sa Hassan bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu ya zama sananne a tarihin musulunci da laƙabin mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwarsa tana koya mana cewa kare addini ba sai da takobi ake yi ba, har da ilimi da kalamomi masu kyau da yaɗa gaskiya da amana. Allah ya ƙara yarda da Hassan bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu, ya saka masa da gidan aljanna. Amin. Domin samun tarihi irin wannan, ka yi min subscriber sannan ka rubuta min